Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya. Yau za mu nuna muku yadda ake creating account a DS Gaspay Services application. So da yadda za ka bude application da yadda za ka bude a website din duka abu ɗaya ne. Link ne kawai za ka danna mai website ya kai tsaye. So kasancewan muna da application, za mu yi application wajen budewa. Misali yanzu tun daga ganan application namu na DS a nan gurin. So tun daga application namu na DS gashi nan na DS Gaspay. So abinda zamu yi ko zamu taba kan application na DS Gaspay yanzu. Gashi nan mun danna kan application na DS Gaspay ya fito. So a nan gurin za ku ga abu guda biyu sun bayyana. Na farko nan gashi email address za a saka. Sai nan na biyu shi kuma za ku ga ya nuna cewa za a saka password. So wannan yana nuna cewa idan kana da account ne za ka saka email ka sa password, amma a yanzu tun da kai baka da account, baka taba creating account da DS Gaspay Services ba, abin da za ka yi a nan gurin shi ne za ka zo ka danna wannan guri da kaga an saka don't have an account, ana tambayan ka to amma sai a kusa da gun aka samu ka register. So ana gaya ma cewa baka da account, sai kai tun da ka san cewa baka da account, baka da shi, sai aka samu maka register. So kai tsaye za ka danna register ne. Gashi nan wannan shine register da zaka danna, wannan gurin da aka sa register. So kai tsaye zaka danna shi. Yanzu bari mu danna. Gashi yanzu na danna register. Yanzu zai kawo ni inda zan yi creating account. So a cikin site link man ka shiga haka shi ma zaka gani. So anan zaka zo zaka sa face name naka. Misali ni yanzu a face name nawa bari saka DS. Last name zan sa musu Gaspay. So sai nan kuma aka ce na saka email. So bari using email dina na saka shi a nan gurin. Na gaba da wannan email din na taba bude account din, bari sa shi naga. Sai phone number. So phone number duka nambobi na biyu dai gaskiya ina tunanin na bude shi. So amma bari using wani number na bude. Akwai ɗayan number na da zan using nashi wajen budewa. Bari mu ga 090 23 32 50. Okay, sorry. 50 40. Yau sai na referral code. Shi wannan referral code din optional ne, zaka iya sakawa domin amma yana da amfani. Sakamakon duk lokacin da mutum sai Gaspay akwai percentage din da za a baka na referral code da kai gayyato shi ya creating account da DS Gaspay. So akwai da yaushe idan dai sai Gaspay akwai percentage naka. So sai kuma nan aka ce ka saka pin guda 4. So 4 character pin shine zaka saka like 1 2 3 4 yayi. So yana aka ce ka saka password guda 8 zuwa 20. So bari mu yi amfani da wani password muga, bari mu saka Ibrahim 1234. So bari mu kare confirm da Ibrahim 1234 muga. So Ibrahim 1234 gashi nan mun saka. So daga nan zaka ga a nan gurin an saka maka register. Gashi nan ana nufin ka danna ka register din shine zai maka register da account. So kai tsaye ba mu danna register mu ga me zai faru. So dama na faɗa muku ina tunanin na amfani da wannan email din wajen bude account da DS Gaspay. So bari na using wani email din na gani. Akwai email da nake tunanin ban yi amfani da shi ba. Bari mu ga, bari na amfani da shi muga Ibrahim Shamsuddin 419 at gmail.com. So Ibrahim Shamsuddin 419 at gmail.com. Wannan email ban yi amfani da shi ba nake tunani. Da ma ga mu kamar nayi bude account shi ma shi. So amma bari in gwada naga. Bari mu danna sign up kamar yadda suka umarta nan gurin. Za ku ga nan gashi sign up. So an nufin mu danna sign up shine zai register idan muka danna. So kai tsaye mu danna muga. Gashi na danna sign up. Yawwa wannan email din ban yi amfani da shi wajen bude account din ba already. So yanzu gashi nan ya bude. So akwai dan issue kaɗan a cikin website din, amma za mu je mu login yanzu zai bude mana. Yawwa a yanzu za mu zo mu login namu tunda account namu na cewa ya register.
zai kawo mu ne ya ce mai login na account. Abin da zamu yi shine zamu zo mu saka wannan email din da muka yi amfani da shi wajen register account din, gashi na Ibrahim Shamsuddin 419. Sai mu zo mu amfani da password namu da muka using. So kar ku manta nan capital letter muka fara using zama shi zama Ibrahim 1234. Okay, at 1234 ne a password din, Ibrahim at 1234. So gashi ne kamar nuna mana Ibrahim at 1234. So kai sai ka danna login. Kada manta wannan gurin na danna, wannan login din shine na danna. So yawwa gashi nan ana mana welcome, an ce welcome to our site. So gashi nan kamar yadda kake gani mun bude gashi nan DS Gaspay. So mun bude account da DS Gaspay, da sunan DS Gaspay. So wannan account din nawa ne, gashi nan na bude shi yanzu.